alaikum al'ummar jihar Kano da kewaye. Fitaccen kamfanin nan na Abdullahi Sheshe ya sauke farashin kayan cikin farashin sauki da rangwame da rahusa. Abdullahi Sheshe kamar yadda ku sani mutum ne wanda ya shahara wajen kawo nagartattun kaya ingantattu kuma bugaggun shaddodi. Yana da yadika kamar haka: minista, sanata, 5 star, yana da 7 star, yana da yadika kala-kala na alfarma na kecere ne. Sannan ba nan ya tsaya ba, yana da boyel na zamani na shiga gidan biki ko suna na gani na faɗa na kecere ne. Sa'annan Abdullahi Sheshe ba nan ya tsaya ba, yana da dalla da lalle shi na zamani na anko na biki ko na suna. Abdullahi Sheshe namu ne, naku ne, na kowa da kowa ne. Sa'annan kuma Abdullahi Sheshe, the most original popular in Kano State. Bai sake aure sarki, a ta gani